Autan auta, ina kai gajiya nake ta neman ka. Jiya jiya muna can muna gumurzu da wasu aljanu. Yaron ne ila dan gidan Ishaba. Can muka dinga gumurzu da wasu aljanu. Kita haka muka dinga baba. Muka ɗauke muka dinga gumurzu da mu da aljanin nan aka dinga fafatawa da kyar muka same yi. Muka tura ya ɗaki muka kulle. Aljani. Ni ban san me abin tsoro a cikin aljani ba. Ni so nake in haɗu da aljani gaba da gaba, gan shi ya ganni, ya san waye ni, ya san waye shi. Fuskance ni sosai shi ma ya gane ni. Kai in yau wallahi ban taɓa sanin kai roki da wani ba sai yau. Kai ko ka san karfin aljani? kaga wannan muka dinga gumurzu da aljanin na karka ga yadda muka gumi kartawa haka da kyar muka yi baba muka yi gadda yana ni kadai wallahi sai na rike su dukkansu zan rike su aljani ne a'a yo to ai ba da fita ba da ma sa su muka yi a daki ai na zan ga yanzu iya da iya ta a daki ji kadai ai na zan ga shi to in da zan ga shi wannan kikif din duk sai na mai duk sai na kikif shi ai faduwa ta zo ne da ba ai yi mu da gida ina son ki. Ni kake so? Ina son ki. Ni kake so? Ina son ki. Ni ka za ka ke nake so, ni ke nake so. Gaskiya ne. To mu ga hannunka? Yawwa ɗan kanawa gashi ka zo gare mu, za ka kasance da mu har no.